abu da ya burga ka a wannan location? Ya burga dai wannan abu ya burga sosai. Ni tun da nake a duniya ba taɓa cin jollof ɗin tuwo ba. Amma yau mun zo location an ba mu jollof ɗin tuwo. To ba wani wahala da ka sha wagga location? Ni yanzu na koma birni he na ce na ci jollof ɗin tuwo. To wagga kaifa? Wagga ka? A ranar Allah yau na ci jollof ɗin tuwo na. Ni ban taɓa tunanin zan ci jollof ɗin tuwo ba sai na ci jollof. Na mata ɗayan mai. To me ka buɗa? Wato ni na ka buɗan jalof ɗin tuwo. Wato ainihin tun da nake a rayuwa na duniya. Bai ni shaɓa cin jalof ɗin tuwo ba shehu. Tuwo na in kaji ana tuwo na idan na je birni har guziri na yau ka gan shi cikin nan. Idan na je birni na ka kai musu in ce musu na ci jalof ɗin tuwo. Wato ainihin. To. Wato me za ka iya shewa game da location? Da ka zo ka ce na yi kira a yanzu yar ba. Za ka yi ta Ne ka sa ne. Me zan ce a game da wannan gudu? Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mana. Kai ka iya kamar ka wallahi ka huta wallahi. Wanda ya kamata za mu yi abubuwan da za a nuna a fulatance a hausance. Amma ya game da abinci fa? Na ci mara ɗayar. Amma gaskiya magana ta gaskiya a game da abinci. Tunda Allah ya turo ni doron kasa. Amma mu za mu ɗauka a gurin sai fuskar ta nuna ai. To kai nan za mu ɗauka ta a gurin ya sai a Laraba a Basawa. Abu ku koma can gurin za ku yi abin Allah amma mu nan mu to za mu ewa kaya na mu yi aiki. Nan fa ba a rago. Saboda in case abin da yake faruwa guda ɗaya. A nan ne na ga an haɗa shinkafa da makaroni da kabeji da green beans da green pepper da kayan miya sun haɗu sun cakuɗe sun markaɗe kamar ana da zugan kayan miya green salad. Jarumi na kenan, wannan shine jarumi na ba. Allah ya sanya alheri a wannan location din naka. Wato assalamu alaikum. Jama'a ba abin da zamu ce sai dai mu ce masha Allahu kuma mu gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana har da muka zo shooting na bidiyon akalansi wanda kuka fi sani da akala mai badawa. Sorry, gaskiya ne ba abin da zan ce sai fatan alheri a wannan location din namu. Ga jaruman mu nan dukan su a tsaye, ba abin da mu ce sai fatan alheri. Wannan jarumi namu Allah ya sanya alheri a wannan aiki na shi. Amma gani dai ya bata jaruma ta rai yau. Yau zan kwanan na ba jaruma ta hakuri. To kai me zaka ce? To gaskiya dai low battery.